Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su. Ina jin ƙarar tashin ban, jama'a kore ta ni ne tashin ban. Numfashi tashin ban, jama'a numfashi tashin ban, jama'a ina jin tashin ban. Kai, wajen lame faru haka? Kamun tashi ka wani a firgice? Duk ka tashi ka firgita ni. Kai ba ga abin ne faru babban fa aka cillo mana. Babban bane. Menene? Na ga wani ne fa kawai jeho wani bakin leda fa. Shine ka tashi ka wani fitar gudu. To kai ka ga shine zaka sa na tashi a birkita na mun tinta kan ni da abu. Ta nake ma wani abu ne fa. Ina jin ƙarar tashin ban. Wani na kwancin hanya can kamar wani mahaukaci. Ina? Wancan ko? To wancan ai shine ranan nan wanda ya bamu tsoron nan. Kai haba. Wallahi shine kaga ma ranan nan abin da ya jefa mana din nan gashi ma na taho da shi. Ashe lemu ne a cikin bakin leda. Wallahi shine wanda ya bamu tsoron. To lalle zai ci buran uban shi yau. Na rantse da Allah yau zai cika ni yau. Kallanne da kyau. Saka ci kaniyanka yau, ba bon ba.